ko mutum ya zo ya sallah hannu saki. Wannan duk kuskure ne. Ba annabin da ya taba sallah hannu saki, babu shi. Babu annabi, dukkan annaban da Allah ya aiko sai suna sallah runguma hannu suke. Haka annabi ya ga alaihi salatu wassalam. Kuma annabi alaihi salatu wassalam cewa yake mu taron annabawa an muna umarni in mun zo sallah mu ɗauki hannun dama mu ɗora akan na hagu. In ka sake hannu dan Allah ga ya muna da sunnar wa kai aiki. Da sunnar wa kai aiki. Ka samu mata da mahita. Amma dai runguma hannu shi ya tabbata daga annabi. Duk wanda ba shi ba alaihi salatu wassalam to bai tabbata daga annabi ba alaihi salatu wassalam. Za a zo a ce ma ibnul qasim ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk waɗannan ba Allah ya aiko maka su ba. Wa Allah ya aiko ma? Annabi aka aiko maka alaihi salatu wassalam. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyaukyawan koyi kuna da shi game da annabi alaihi salatu wassalam. Da haka da annabi za a ce haka yake bi cikin sallah ya dora hannu saman kai, wallahi da haka zamu, saboda shi Allah ya ce mu koyi da shi. Amma wani ya runguma hannu haka a cikin sallah, kai ka zo ka saki, an zo lahira Allah ya tambaye shi kai wa yasa ka runguma hannu, ya ce hadisi ne gashi daga manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kai kuma aka ce wa yasa ka ce wa shina jin yunwa zai yi wannan bayanin, satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Mutum zai wannan bayanin ka ce wai annabin yunwa ce yake shi, to kai ma ka shin yunwan man ka rike, ba shi kenan ba? Ba gaskiya bane, ƙarya ce wallahi akai ma annabi alaihi salatu wassalam cewa wai cikin shi ne ke ciwo ko yunwa. Wannan babu shi a karatu, kitabun ra'asi ne tsantsa. Kuma yanzu abun ma hankali ma ne bai kamawa. Kuma yanzu misali in ya ji yunwa ne, wato duk salloli guda biyar kullun yunwa yake shi, duk salloli guda biyar kuma tsawon shekarun da yana sallah duka haka yake yi, duk yunwa yake shi ko wata sallah shi da wannan sunna ce. Wannan ba ruwanmu da ta kungiya, mu izala mai ba ruwanmu da ta kungiya. Kawai annabi ne ya yi haka, to kawai ka rungume. Ko kahiri kaga yana yin haka, karka ce ni ba zan yi ba saboda kahiri na yi, to ballantana musulmi. Wannan na daga cikin abin da ke halaka da yawa daga cikin mutane. In ya kalli wata kungiya wadda bai so tana wani abu sai ya ce to shi ba zai yi ba. To inda za ka halaka shi ne in annabi ne ce ya yi abu ba alaihi salatu wasalam. To kuma su waɗannan kungiyoyin yanzu ba suna sallah ba, to barin sallar za ka yi? Jahilci ne wallahi, jahilci ne kawai, jahilci ne kawai. Imam Malik ma da ake rawaitowa da gare cewa ya taba sallah ya saki hannu, abinda malamai ke cewa radda ya haka din an dake shi ne habba iya daga hannayen shi ya rungume su. Sannan ko da gangan Imam Malik ya haka, wa hashahu, ko da gangan yayi, da annabi da Imam Malik da annabi alaihi salatu wassalam da al-Imam Malik rahimahullah cikin su wane ne Allah ya ce kai koyi da shi? Annabi ya ce kai koyi da shi. Imam Malik da kanshi cewa yake inna ma ana basharu ukhti'u wa usib, ni wa dan adam ne, ina daidai ina kuskure. Fanzuru fi ra'ayi fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhu bi. Duk abun da ya dace da Qur'ani da sunna ku bincika cikin ra'ayina, wanda ya dace da Qur'ani da sunna ku yi riko da shi, wanda ya saba ku aje shi gefe. Yace idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi, in dai hadisi ya inganta to hadisin nan shi ne mazhabata. Kuma shi da kanshi ai yana da littafi muwatta, a cikin muwatta babi su kutum da guda Imam Maliki yace babu wad'il yadi ala al-ukhra fi as-salah, babin da ke nuna in an zo sallah akan doki ɗaya hannu a dora kan ɗaya a cikin sallah. Sa'd ibn Hunayf radiyallahu anhu yake cewa mun kasance ana muna umurni, wato a zamanin annabi kenan alaihi salatu wasallam, cewa in muka zo sallah mu doki ɗaya hannu mu dora akan ɗaya. Ko natsuwa in ka rungume hannu zaka ji gahi natsuwa, hatta natsuwa wallahi. Amma ga mutum yana sallah yana wani gengedi haka yana saki hannu, me wannan? Saba ma sunnar annabi ne alaihi salatu wassalam. Dukkan annaba kuma haka suka yi sallah, suka rungume hannunsu.